ya Allah ga mu nan gaban ka ga mu, kai ne kake bamu baka hana mu, kar ka bari makiya su taba mu, Allah ka bamu mu ma mu raba, sannan raba mu da yan jaraba, da yan wahala, da yan hasada, da waɗanda ga mu nan gaban ka ga mu, kai ne kake bamu baka hana mu, kar ka bari makiya su taba mu, Allah ka bamu. A taimaka mu da duniyar Allah, sadaka fi sabilillahi, a taimaka duniyar Allah, sadaka fi sabilillahi. An samu. What? nan gaban ka gamu, kai ne kake bamu baka hana mu, kar ka bari makiya su taba mu, Allah ka bamu mu ma mu raba, sannan raba mu da yan jaraba. Sai mu je muna yan bara ba mu samu ko karga ba za ka kawai an bani kuɗi na hana ma, to ko bani an kai na hana ma waka zo a samu kuɗin ba ni ba, inda bani gani ana zo a samu kuɗin zaka cewa an bani kuɗi na hana ma, sai in kake kamata je wurin bara. Ina gani ina iya kai kai na gani. Ga hen kai na ka bara. Kar ka bari makiya su taba mu, Allah ka bamu mu ma mu raba, sannan raba mu da yan jaraba, yan wahala, da yan hasada, nan gaban ka gamu, kai ne kake bamu baka hana mu, kar ka bari makiya su taba mu, Allah ka bamu mu raba, sannan raba mu da yan jaraba, yan wahala, yan hasada, da waɗanda ban gaban ka gamu, kai ne kake bamu.